wannan shine karatu ko wannan hadin da kuke yi wallahi ba zai hadu ba wallahi yana da karatu na auna su jami mu gani wannan ba wallahi da wannan mudan yace ya tsaya sai kawo ramadan ya zo jami'a ya fara da shi tukunta da ba sa an kama da ba ne ba da su ba zai yi ba daga gare shi daga fara ramadan yaro na ne سيدنا كريم سيدنا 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 I'm not
فتروالا من المرمانا تشيدا توبون قطن بغاية كدابا فتروالا والله يا لو يا
yace banza bane su ba la ilaha illallah an samu koyin nan uku mu bayar